Abdul Aziz Yari kwarai ya ba mu kuɗi ya ba Miliyan mu nawa? kuɗi kuma ya ba mu naira miliyan 500 ya ba mu ya ce mu je mu yi duk abin da ya dace mu yawo lungu da sako mu ɗauko sako da aikin da tunun bai yi a Yola mu tabbatar da aikin da wannan Abdulaziz Yarin shine wasu suke kira da shehi, shine wasu suke kira da jagora, shine wasu suke ganin shi wai duk arewa ba mai daraja kamar sa. Mutumin da ya ɗauka wa'innan mashiritan mutanen, ana kashe mutanen arewa especially inda ya fito jihar Zamfara, ana ma mutane kisan ƙare dangi, ana cin zarafin mata, ga baƙin talauci da ya mamaye mutane, ga baƙin jahilci da ya mamaye mutane, kuma shi tsohon gwamna ne kuma ɗan arewa ne, me sa siffa irin siffar addini yana yaudarar mutanen arewa. Ya ɗauka naira miliyan 500 ya ba ma wa'innan mutanen wai don su nuna ma duniya ayyukan Bola Ahmed Tinubu ya sake komawa zaben shakaro na biyu. A baya an fito da badakala trillions of naira wanda wannan mutumin shi ya yi sa, amma wai ɗan arewa wai an zo ana nuna maka wai titi da aka ɗauke sama da shekara 10 ana yin sa, wai ga titi nan ana yin shi mai kwaliti, ji kwalitin titin tun mulkin bara ake titin, an kasa gama sa. A cikin shekara ɗaya ya fitar da budget ɗin titin da ba a taɓa fitarwa ba, da gadoji aka yi su a kudancin Najeriya. An kama mutane a Oyo watan da ya gabata, an sace ɗalibai har an fito da su arewacin tuna ake maganan matan ina ne, matan Chibok ne, matan har yanzu ba wani sahihin labari akan majoritinsu. Kuma irin su wa'innan yarin su ne dai irin shugabanninmu. Sanata ne mai ci, baka taɓa jin shi ya tashi yana amo a majalisa akan ana kashe 'yan arewa ba. Baka taɓa jin shi wannan miliyan 500 ɗin da ya ɗauka ya bada, idan aka ɗauki nauyin yara guda 100 zuwa ƙasar Indiya karatun likitanci har su gama, 'yan Zamfara za mu yi alfahari da shi, za su inganta rayuwarsu. Idan aka ɗauki nauyin yara su karanta irin mascom, computer science duka an etc, za a ɗauka nauyin yara sama da guda 300 har su gama a wasu ƙasashen su karatu. In a gida Najeriya ne sai a ɗauki nauyin 1000, amma duka bai yi ba, sai ya ɗauke wanda suke kare ƙarya domin su kare karyar, shi ya ci zaɓe, Tinubu ya ci zaɓe, saboda yana da targeting ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. An hana ka ilimi, an hana ka tsaro, an hana ka zaman lafiya, an sa ma tsoro. Wani sakarai ya bi ni private yana zagina, ban biya mai ba, sai na ba shi haƙuri, na ce me yasa kake son yari, wai ai yana riba masa shinkafa, ungwana ka kai iya tunaninka gaba ɗaya akan shinkafa ya tsaya. Su ne fasil, inda a ce wa'innan mutanen sun yi abin da ya kamata, da rayuwarka ta zama rayuwa irin ta mutane ingantattu masu daraja a duniya. Amma saboda ba su maka abin da ya gabata ba, sai kake ganin ci gaba, babban ci gaba shine shinkafa. Shi 'ya'yan shi shinkafa yake ba su suna ƙuri. Ku duba irin kisan da ake mutane a Zamfara, ka kalla irin Katsina, ka kalla irin Sokoto. Wannan sakarar rara ɗin nan, wannan rara ɗin nan in ba a yi maganin shi arewa ba, 'yan arewa in ba a yi maganin shi ba, ni na faɗa mutane ko me za a ce, sai mun fara nuna mutanen nan mun san abin da muke yi, kuma za mu iya ƙwatar ma kanmu 'yanci da kanmu da kanmu. Idan ba haka ba, ba mu yi fito na fito da mutanen nan ba, ba san inda sun raina mutane. Wai an ba da miliyan 500 just for transport su tallata Bola Ahmed Tinubu. In kun gama akwai kenan wata 1.something trillion biliyan da za a baku kuje kuna wannan ƙasar wata kalan ƙasa ce ake cikinta, wani kalan mutane ne muke cikinsu. Ni na san Zamfarawa mutane masu alkunya, masu daraja. Na rasa ya aka samu, sai kaga comment sama da 1000 daga mai zagin kazan iwarka, mai zagin kazan babanka, mai zagin kazanka, mai ce ma kafiri, mai ce ma dan. Idan yari ya gyara ya yi abin da ya dace, me zai amfana da ni da shi?
ba abin da nake nema a nisa, amma in ya gyara kai da kake a yankin sai yake mulkarka zai amfanar da kai. Ta ina za ku ɗauko yari ku ce wai dattijo ne? Ba magana sheyi, ka riƙe gemunka, ka riƙe malintarka, ka riƙe kuɗinka, ka mana abin da ya kamata. In ba za ka iya ba ka kashi tashi. Tun da ya je sanat ba za ka taɓa ganin bidiyonsa guda ɗaya ba. Yau sanata Abdulaziz Yari ya tashi yana abin da ya dace a majalisa, saboda baƙin ciki na ga abin nan na kasa yi, saboda ni da ban ma san ina din na unfollowing abubuwan da zan ga irin na sarara din nan. Wannan kuma na ga wani gidan TBD da Blue sun yi posting din shi, na ce bari in kalla yanzu. Na kalla na ga wannan abin, na ga ba zan iya shigo ba sai na yi magana. Allah ka saka mana. Mutanen Zamfara ku buɗe idanku, mutanen Arewa ku buɗe idanku. Duk wanda zai kawo ma Tinubu ya ce ka zaɓe sa, kamar yana saida maka tikiti ne na mutuwa. Yana cewa sai tikitin da za ka mutu rana kaza, sai tikitin talauci. Suna sa kaya masu kyau, suna sa shiga masu kyau, suna faɗa muku ku yi haƙuri komai lokaci ne. Haƙurin suka ci su suka kai? Ku ba mutane dama mana. Majority in iska kyauta suka yi karatu, sana'o'insu taimaka musu akai. Yarin daga mai wankin mota ya kai gwamna, an taimake shi amma shi yanzu ya kai ya maƙure wuyar rayuwar mutane dubbunai shi kaɗai. Me ake nufi? Ka tambaye kanka yanzu a matsayinka na ɗan Zamfara ko kuma 'yan Abuja da yake ɗaukar nauyin media team, ko Kanawa ko Kaduna da yake ɗauka hanyar statement ɗin. Tambaye kanka, me Yari yake da sa hannu a kan rayuwarka don ci gabanka guda ɗaya? Wallahi babu shi. Ko da Yari za ka rayu ko babu Abdulaziz Yari za ka rayu. In lokacin ka yi sai ka mutu ko ya tsaya maka. Shi in yanzu in ka ce ma Yari ara shekara 30 test ɗin duniya sai ya fita a bakinsa. Amma aka yake ta wannan abin. Allah ya isa mu, Allah ya isa mu, Allah ya saka mana. Kai kuma masu zagi na baka da hujja da datti, wai sai ga dattijo yana zagin iyayenka. Dattijo ungwana ka kai ma. Allah wadaran naka ya lalace.